An yi jana'izar Muhammad Yusuf Khan. Kafin mu sanya muku wannan bidiyo na jana'izar tasa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amintacciya Hausa TV. An yi jana'izar fitaccen jarumin Bollywood, wato Dilip Kumar, Muhammad Yusuf Khan. Muhammad Yusuf Khan ya rasu ne yana da shekaru 99 a duniya. An haifi Muhammad Yusuf Khan ne a shekarar 1922. Tsohon jarumin ya fara wasan kwaikwayo ne tun da yarintarsa, inda a wancan lokacin ya lashe kyaututtukan gwarzon jarumi na Indiya. Zuwa yanzu ya shafa shekaru sama da 60 yana gudanar da wasan kwaikwayo a Indiya, kafin daga baya ya ajiye harkar. Muhammad Yusuf Khan jarumi da ya ja zarensa a ƙasar Indiya, inda ya zama gwarzon tauraro har karo 5. Muhammad Yusuf Khan ya ja zarensa har zuwa lokacin da girma ya kama shi, inda har a lokacin aka ci gaba da damawa da shi. Ya samu ɗumbin masoya da dama, ya mutu yana musulmi. Allah ya ji kansa da rahama. आराम से प्लीज प्लीज भैया थोड़ा पीछे प्लीज थोड़ा पीछे थोड़ा पीछे से प्लीज थोड़ा पीछे भाई व्हाट इज सिट इन द कार गाड़ी ले आइए गाड़ी को बाहर आने दीजिए गाड़ी लीजिए गाड़ी नहीं, 1 मिनट भाभी आगे मत जाइए, 1 मिनट गाड़ी आ रही है। थोड़ा सा प्लीज गाड़ी मत करो, गाड़ी मत, थोड़ा सा पीछे हो जाइए, थोड़ा सा पीछे आ जाओ, थोड़ा रिक्वेस्ट करें प्लीज, थोड़ा सा पीछे रहेंगे हम लोग। नासिर हटो, जगह दो, चलो गाड़ी आने दो बाहर, बेटर बोल टाइम पे चढ़ेगी। चलो कृपा करके बाजू में आ जाइए, रोड क्लियर आती है, बाजू में जाइए। चलो नागरिक कृपा करके बाजू में जाइए। भर्ती कराना पड़ा था। पिछले 1 हफ्ते से वो अस्पताल में भर्ती थे। सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। उसके बाद आज सुबह 7:30 शाम का वक्त है जब